نبينا محمد وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وأصحابه نور الميامين وأهله الطيبين الطاهرين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkanmu da sake haduwa a wannan rana, wannan yammaci na ranar talata 4 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a garin Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 5 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma, ba manta muna cikin sura ta 9, suratul Tauba. Jiya mun kwana akan aya ta 87. Aran ma ce na fasara ma bai gawa dan na tayi mai hakkinsa. Insha Allah za ki nemi ta ayar biya sannan sai mu shiga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ranku bi ayyakunu ma al-khawari, sun zaɓi sun so bi ayyakunu su zamto suna tare da ma al-khawari. Al-khawari jami'in al-khali, wanda ya ƙi zuwa yaki, wani Allah ko wanda aka mai uzuri cikin mata ko ƙananan yara ko masu lalura ko kuma waɗanda suka ƙi zuwa da gaggawa saboda munafurci. Sun zaɓi su zauna ma al-khawari jami'in su kenan, sun zaɓi su zauna tare da wanda suke zaune a gida ba su fita yaƙi ba. Wa dubiya ala qulubi, Allah ya ce an yi rufi a kan zukatansu, fahim la yafqahun, ba sa iya fahimtar daidai, ba sa iya fahimtar falala da daraja ta mujahidin ya fita filin daga. Lakin ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu, amma annabi da wanda suka yi imani tare da shi jahadu bi amwalihim wa anfusihim, su suna jihadi da kawukansu da kuma dukiyoyinsu. Wa ulaika lahumul khairat, irin waɗannan suna da alkhairai masu tarin yawa da Allah ya musu tarin. Alkhairat masu wasu malamai suka fassara a matsayin alkhairai da yawa. Allah musu tarin shi a nan duniya, wani Allah kuma zuwa kiyama. Wasu a ce alkhairat jam'i ne na wato ainihin mataye na gidan aljanna, dan a wasu wurin Allah ya kira su fihinna qasiratun tarfi, a fihinna khairatun nisan. Khairat ana a mata aljanna ake ne, suka ce anan kamar jam'i su kenan. Wa ulaika lahumul khairat, irin waɗannan suna da mata take da aljanna wanda Allah ya musu tanadi. Wa ulaika humul muflihun, Allah ce irin waɗannan kuma su ne masu rabauta. Allah ya samu na cikin su. A'adda Allahu lahum jannatin, Allah ya musu tanadi na wata irin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wata koramai suna gudana karkashin ta, khalidina fiha, za su dawo a cikin ta. Zalikal fawzul azim, Allah ya ce wannan shine rabo wanda yake mai girma. Sai ce وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله، سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم. ولا على الذين
لهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدم حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waje al-mu'adhdhiruna min al-a'rab masu uzuri daga cikin mazauna ƙauye sun zo gurinka da yuqdana lahum domin kai musu uzuri domin kai musu izini su zauna a gida saboda uzurin su na kaza da kaza da kaza ko irin uzurin shi daban-daban wa qa'ada alladhina kadabu Allah wa rasulahu amma su waɗanda sun karyata Allah da annabin sa sun zama su a gida ba su ma musu da izini a gurinka ba wato duk cikin jami'in abin da shafi da tabuka sanda za a tafi yakin masu uzuri sun zo su nemi izini a gurin manzon Allah akan ya ba su dama su zauna a gida ba sai sun je yaki ba wala Allah da dora ciwo wala Allah rauni wala Allah wata da dora ta dole a cikin iyalinsu ko na mai kama da wani su nemi izini a cikin kuma zauna lafiya ba sai kun je ba waɗanda sun karyata Allah sun karyata manzon Allah su kuma wa qa'adal ladzina kazabu Allah sai suka zama su kadai a gida ba su nemi izini ba dan ba su ma dauki annabi da matsayin da zai ba su izini ba su zauna a gida Allah ce sai sibul ladina kafaru minhu da sannu kafiran cikin su zai same su azabun alim wata azaba mai radadi da wurin Allah subhanahu wataala laysa ala du'afai Allah ce babu komai akan masu rauni kamar safi kenan wanda kafin su yayi laushi sun girma da yawa wala alal marda haka babu komai akan marasa lafiya al-du'afa jami'i na al-dhaif al-marda jami'i na al-marid wanda yake kwara daya mara lafiya wala alal ladina la yajiduna ma yunfiqun haka babu komai akan waɗanda la yajiduna ma yunfiqun ba su da abin da za su ɗauko su bayar sadaka a tafi jihadin ba su da abin da za su ɗauko na dukiya su sai abin hawa a cikin wurin jihadin da su Allah ta tuko nan babu harajun amana la dhanbun alaihim babu wata zunubi akan su ba wata damuwa Allah ya riga kai musu nauyi zuwa yaki idza nasahu lillahi wa rasulihi amma su ba da sharadi idan sun tsarkake Allah da annabinsa sun tsantsance Allah subhanahu wata'ala da annabinsa wato wannan dangogi ya nau'in mutane guda uku al-du'afa da al-marda da alladhina la yajiduna ma yunfiqun su kadai ne waɗanda Allah ya musu uzuri ya ba su dama sa iya kin zuwa yaki in kana cikin masu rauni ko kana cikin marasa lafiya ko kana cikin waɗanda ba su da hali ba ka da abin da za ka mallaka na abin hawa ka je yaki gashi yaki ne wanda ya karfin a tafa a kafa dan akalla kilomita 600 da wani abu da garin maka zuwa tafi har kafa ba zai zuwa ga tsanani da ake cikin zafin rana ga abin hawa ya yi kada a nan bai da abin da zai ba kowa ya bai kushe shi cikin yaki da haka wanda bai da dama shi kana dauke mai amma su ma Allah ce iza nasabu lillahi wa rasuli in sun yi nasiha da Allah sun yi nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam to me ce nasiha ne me ma'anar nusha an-nushu anan da Allah ya kawo iza nasabu lillahi galibi kalmar nasiha mu a Hausa ma'anarta daban da kuma ma'anarta cikin Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ce mu nasiha ne muke nufi tunatarwa ko gargadi jan kunni duk zai shiga ciki a Hausance to amma kuma in maka fasara ta a haka za ta wahala kai da cikin wannan aya iza nasabu lillahi in sun yi nasiha ga Allah in sun yi nasiha ga manzon za su yi Allah nasiha da hadisi ingantacce annabi ya ce addinin nasiha shi wani addinin musulunci duka nasiha ne sabon su ce nasiha ga wa ya ce lillahi nasiha ne ga Allah da manzanninsa da littattafansa da mala'ikunsa da al'ummar musulmi dukansu da shugabanninsu kaga ka yi nasiha a matsayin gargaɗi ko tunatarwa za ta wada fasarawa nasiha ma'anarta a asalin larabci annasku shine tacewa ka tace abu daga wani abu mara kyau ka bashi a iya da yake mai kyau kisa laraba suka ce nasihatul asla na tace zuma in sun tace zuma daga wannan yoyon nata an bar iya ruwa kenan ma'anarta tacewa don ka ɗauko wani ma'anar ta larabci sai ka kawo ta nan ko kai ta wancan hadisin ba nasiha ne ga Allah ma'ana tace Allah ne tsantsance shi ne daga shirka sai tsabagen tauhidi tsantsance shi ne daga bid'a sai tsabagen sunna ba shirka ba bid'a ba sabo shi ne ka tace Allah ka bauta wa Allah shi kadai ka tace annabi ka tsantsance shi ka yarda Allah ne ya aiko shi ka yarda da abin da ya bada labari ka gaskata shi ka yi imani da shi ka bi shi nasiha ga mala'iku da littattafan Allah ka yarda dukkanin su bayan Allah ne mala'iku ka yarda ya turo su da kaza da kaza da kaza da kaza waɗanda ya turo waɗanda ba turo ba ayyukan
suka yi da aikinsu ne su kadai, waɗanda Allah ya kebe sai ba su aikinsu da haka ne ta tafi haka ragowar al'ummar musulmi da shugabanni kowa ka tace shi ka bashi a iya matsayin shi da Allah ya bashi. To anan iza nasibu lillahi wa rasuli ma'ana sun tantance Allah sun tsantsance shi gurin ibada haka sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma alal muslimina min sabil, Allah ce babu wato ainihin wani hukuma as-sabil anan bi ma'ana iqab wal azab, azaba da hukuma, babu wata azaba ga wanda suke musanai masu kyautatawa. Wallahu ghafurur rahim, hakika shi Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Hadisi ya inganta wani a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sannan annabi zuwa ta fadakarwa iya ta wa'azi akan tafiya yaki sai ya ce ya rasulullah ka kasance kana ta faɗa halin yakin da hatsarin wanda bai je yakin ba kuma ni makamu ne ya sani ni ma a hakan zan fita dole sai Allah saka da wannan aya laysa ala du'a ba wala ala al marda wala ala alladhina la yajiduna ma yaqulun, mana shi aka kai mai nauyi kenan ba sai ya ji wannan yakin ba Allah ya yake mai wallahu ghafurur rahim. Wala ala alladhina idza ma atauka, Allah ya ce sannan babu komai ma wa anan wawul aqafi shi kamar adabi ne kan wancan abin da ya gabata laysa ala du'a wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yaquluna harajun wala ala alladhina idza ma atauka, babu damuwa kan wancan haka ma babu damuwa ko zunubi kan wannan alladhina idza ma atauka litahmilakum, wadanda in sun zo gurinka dan ka samu musu abin hawa ka ɗora su a wata dabba da za su tafi gurin yaƙi ƙulta kai kuma sai ka ce musu la ajidu ma ahmilukum alayhi, kai bi haƙuri ba ni da abin da zan tura ku a kansa ban da abin hawan da zan ba ku ta wannan sai haka sun juya baya wa a'ayiduhum tafidu min ad-dam, idanuwansu iya zubar da hawaye suna ta kuka hazanan suna bakin ciki Allah ya jidu ma yakun saboda ba su samu abin da za su bayar na taimako a jihadi su wato wayannan yan gaske kenan wanda da gaske har zuciyarsu su so su je jihadi babu abin da su hauna abu hawa. Wato ruwaya ta tabbata kabira wato al-ash'ariyun kabila su Abu Musa al-Ash'ari sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce ya rasulullah mun zo mun ji labarin za ta jihadi muna nema da fadaye ka babu abin hawa muhammad ka tone jihadi. Annabi sai ce wallahi la ajidu ma ahmilukum alayhi, wallahi ban da abin da zan dora wallahi ba zan ba ku abin hawa ba tunda ba ni shi sai dai ku yi hakuri. Suka juya suna ta kuka suna ta hawaye kukan gaske saboda damuwa a ransu so su je jihadin ba samu dama ba. Bayan sun koma ƙauyukansu ko bayan sun koma masaukinsu ashe annabi ya tura waɗansu da taru su kai hari wani gari don a yaɗa musulunci. Sun je sun samu ganima a can sun dawo cikin ganimar da suka samu har da raƙumai da dawakai da abin hawa. Da annabi ga an samu ƙaruwa sai ce ina ash'ariyun aina ash'ariyun na mutanen da banu ash'ar aka ce ga suna ita a nemo su suka wuce ga abin hawa guda biyar ga raƙumi guda biyar shine kaɗai abin da zan iya bawa sai ku zaɓi wanda ya rage zai je da wanda zai zauna a gida ya rage na kuwa sai ce amma fa ya rasulullah ɗazu faran tsuwa kai ka ce wallahi ma ahamilukum alaihi wallahi ba zan tura ku abu hawa kuma ga shi ta babu sai ce idan da rantse ba zan yi abu ba sai daga baya daga abin yin shi ya fara kai kuma na samu damar yi to zan yi in so sai kuma ne ka fara rantsuwan da to ya annabi ne sunan ta mana irin wannan har kuma inda na rantse zan yi kaza sai daga kin shi ya fa alheri to zan ki yin kuma je da ka fara rantsuwa ko ce alheri ce ka fara rantsuwa alheri ce kuma kin yin shi ma alheri daga wannan ne annabi sunan ta mana ashe kai mai wanka rantse wallahi sai na yi kaza a gidanka ko ga iyalinka ko ga wasu naka kuke tare sai ka gano sharri ne yin wannan abu to ka ki ka samu lada a wurin Allah sannan kuma sai ka je kai ka fara rantsuwa da kai kuma shi ma na wata falala ce a wurin ka. Wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dami hazanan, sai su juya idanuwansu suna zubar da hawaye Allah ya jidu ma yaqulun dan wasu sami abin da za su sani sai Allah ya ce إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا
sai Bukhari da Muslim ruwayar Anas dan Malik Allah ya kara mai yadda wanda yake cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna bil madinati aqwaman hakika a garin Madina bayan sun fita da tabuka ne ba ana hanya ana tafiya ana fama da wahala da sauransu yace musu hakika a garin Madina aqwaman akwai waɗansu mutane ma qata'atun wadiya babu wani fili da ke tsakanin dutse da dutse da za ku wuce wala sirtum sayran babu wata tafiya ko wani gudu da za ku yi illa wa hum ma'akum face sai suna tare da ma'ana babu wata wahala da za ku sha ba wani jihadi da za ku ba wani lada da ku samu face sai sun yi tarayya da ku haka tarwa ita ce illa sharikukum fil ajri sai sun yi tarayya da ku a cikin lada qalu wa hum bil madina sai kuma annabi suna garin Madina ba a zauna kace yace kwarai ma kuwa na'am habasahum al-udhur abin da ya hana su wannan yake uzuri ne ina wadannan mutane ke sai karanta musu wannan ayar da Allah ya ce wala alal ladina idza ma atawka li tahmilahum qulta la ajri ma ahmilukum alayhi wadannan mutane sun yasa suka samu wannan daraja kenan da wannan falla saboda kyakkyawan niyyar su sun yi niyyar da gaske za su yi ibada sun yi niyyar da gaske za su yi jihadin sun rasa hanyar da za su yi ne babu dama ne sai ba su samu dama sun yi ba sai Allah ya saganya musu ko da ba su je din ba innama da amalu bin niyyat niyyar ta su sai ta samu ladan wannan jihadin da aka yi duk abin da aka suna da lada wanda sai ka zama da fadila da daraja irin kamiya a kan musulunci in dai kan ne to zaka wadatar kai ko baka wasu Allah ya baka lada innama sabilu ala alladhina yasta'jiluna Allah ya hakika abin zargi kadai iya ga alal ladina yasta'jilunaka ga waɗanda suke wato ainihin neman izininka wa hum aganiya alhali ga su mawadata su zo su nemi izinin kansu da yaki kuma alhali suna da dama ga dukiya suna da ita ga abin hawan da zai kai su wurin yakin suna da shi Allah ce rabu ga ayyukan ma alkhawali sun so ne kadai su haɗu su zauna tare da alkhawali waɗanda ba su je yakin ba wa daba Allahu ala qulubihim Allah sai ya rufe akan zukatansu fa hum la ya'lamun musan falala ta jihadi ne mutun ya fita ya taziruna ilai Allah ta suna ta neman uzuri a wurin idza raja'atum ilayhim in kun dawo zuwa gare su za su ta neman uzuri wallahi kaza da kaza ai kuma da uzuri ko kasan malaka kullun cikin damuwa yake gane yake kullun an gane hakikalin da yake wasu yake ta dole sai ya gamsar da kai fa da gaske mutumin kike ne shi uzuri ne hana shi zuwa ya taziruna ilaykum idza raja'atum ilayhim Allah ya ce kul in ku koma ku ce musu la ta'tadu ba wani uzuri da ne lan nu'mina lakum mu kan ba za mu imani ne da ku ba kada na ba'ana Allah min akhbari ai Allah tuni ya riga ya ba mu labarin ko daga da mun gane ko na kai ne Allah ta ga musu wannan ya riga ya ba labarin su da su ta hanyar su ko su da yace wal arainakahum wal arabtahum bisimahum wal ta'rifannahum fi lahnil qawl za ka gane su gurin ga ta hadin magana tuwai zai da su ta bayani amma gurin aiki ba sa gurin magana kan suna amma aikin an so ya su janye wannan shine babbar alama ta munafiki wasu yaran babu amalakun wa rasulu amma da sannan Allah zai ga aikin da manzanni shi da manzansa sun maturaddu na ila alimin ghaibi wa shahada sannan sai a mai sheku zuwa ga alimin ghaib masanin gaibu wa shahada kuma masanin abin da ke koyi fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun sai ba ku labari kan duk abin da kuke aikata sai ce سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. نعم سيحلفون بالله za su yi tarantuwa da Allah a gare ku dalili idan qalabtum ilaihim in sun dawo zuwa gare ku da tukure da anku wai kawai da kuke da su sai ta muku rantsa take kala kala Allah ya ce fa a'ridu anhum innahum rijis ko kawai da kai ku rabu da su kar ba ku ne musu yara innahum rijisun domin su kazanta ne su najasa ne su datti al-rijis ma'ana shi najasa ko datti ko kazanta wato galibin mai laifi Allah ya ce mai wazi ne a faɗakar da shi su anan sai Allah ce fa a'rid anhum ku rabu da su kawai kan ba ku musu wazi saboda Allah ya riga ya yi rufi akan zuciyarsu ba su taɓa gane ba
in ma kun yi ba za su ji ba a an dartahum am lam tunzirhum la yu'minun ko kai wa'azin ko kar kai ba za su imani ba. To anan da aka ce musu arajis kazanta ko datti, wani irin datti ne wannan? Kazanta na dasa ta gangan jiki a dan kala biyu ce, akwai badaniya ta jikin mutum, akwai kuma ma'anawiya wacce a cikin jiki take a zahirin waje ba. In a jiki ce badaniya, a sanda kuka yi hannu da irin su sai ka wanke hannu kenan, sanda wani yaron gobe ka ko sa kayan ka sai ka je ka wanke digarka dan ba ta sallama da sani. To irin wannan ne ko kuma ma'anawiya ce. A wani gurin daban Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun, hakika mushrikai najasa ne. Nan kuma sifar munafikai su ma an ce rijisun, mana da ɗaya ne kenan, da su duk kazanta ne. To in ka kasa da su sai ka wanke hannu? Ba kazanta ba ce irin ta gangan jiki. Don haka ne muka ce ma'anawiya ce, kawai kuma ya dauka ta rage ma'ana kenan. A ya kasa ko da matsayin an ƙara musu wani matsayi kenan. A'a har yanzu wannan ya fi muni. Dan da a ce wannan na sa ce in an wanke tana fita, ruwa iya wanke ta fi sauki. So su na dasa sunantunsu ta fi ƙarfin ruwa ya wanke ta, sai dai wata jami'a ta wanke ta. Isa duk Allah ce ka baka musu wa'azi, da kai wa'azin da kakkai Allah ya yi alƙawarin sai ya haɗa su a wannan gurin cikin kuliya nan, Allah ya kare. Wa ma'awaran jahannam, sakamakon su jahannama ce ta za a bi ma kanu yaksubun, wannan sakamako ne kan abin da suke aikatawa. Allah ce ya halifuna lakum litardaw anhum, suna muku rantsuwa litardaw anhum dan ku yarda da su. Fa in tardaw anhum, in kun yarda da su ku, fa inna Allah la yarda an al-qawmil fasiqin, to ba ku sani shi Allah baya yarda da wanda suke fasikai. Mana ku aminta da su, Allah ba zai aminta da su ba. Da ka yarda tabbata da wani amfani kenan. Sai ce الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. Allah ce al'arabu mazauna ƙauye, mazauna karkara a shaddu kufra, su suka fi tsananin kafirci wa nifaqan, kuma a cikin su aka fi samun tsananin munafurci wa ajdaru, kuma su suka fi dacewa Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasuli, wurin su ki sanin hakikanin hukuncen da Allah ya saka da manzansa. Su suka fi cancanta da wannan. Me isa? saboda ilimi ya fi nisa a ƙauye tun a da har a yau. Tun a da za ka tarar ilimi mafi yawan shi a gwamnati yake. Shi yasa Allah bai taɓa turo wani annabi mazaunin karkara ba taɓa yi ba. Sai shi da kashe cewa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. In turo manzanni ka da dukan birni ne. Mutanen birni Allah ya tura manzanni annabawa. Sai duk wanda Allah ya waye ya taimake shi waye gari, ya gashi a cikin ƙwaryar gari. To Allah ya gode wa Allah ba karaman ni'ima Allah ya mai. Dan ka samu dama ta kai karatu, ka samu lasisi shiga aljanna. Amma wanda Allah ya sha ƙauye ya dashi ma birnin, to ni ba ce Allah ya mai, ko da karatu ya zo ko neman kuɗi ko wani abu da kama da wani. Amma zaman ƙauye, duk wanda ya zaman ƙauye, hadisi ingantacce wanda Imam Ahmad ya fitar da Tirmidhi da Nasa'i, annabi ya ce man sakana da badiya, duk wanda ya zaman ƙauye jafa, za ka da shi ya yi jafa'i da kaushin rai. Duk wanda ya zaman ƙauye sai ka same shi da wannan halin. Wa man ittaba as-sayda ghafala, wanda kuma yayi farauta, ya ga kurege ya bi, ya ga zomo ya bi, mai tana gudu ya bi ta, bera ya je ya bige, har aiki shi kenan. Duk wanda ya wannan gafala sai kaga ya gafala. Wa man atasultana uktutin, wanda kuma yake bibiyar shugabanni, sarki, to sai an fitine shi. Sai an fitine shi. San sarauta. Ba su mulki kawai. Mulki ya shiga sarautar ta gargajiya, shiga ta zamani.
duk wanda ya kusanci sarki a ce kullum kuna tare a shiga da kai a fita da kai da kalama abu wa kharaja ma'ahu komai tare ake da kai to wallahi sai an fitine ka musamman a ce mutum ne mai addini musamman a ce malami ne sai an fitine ka ba a ce haramun bane amma sai an jarrabe ka shine fitina sai an jarrabe ka ba karamar jarraba dan kana kallon daidai za ka ce a yi da baki kuma kana tsoron ka gobura kisa zaman lafiya ga wanda yake mai addini zaman lafiya ba ce dole ba abin da ya fi salim alaihi salamu alaikum lakum dinukum waliya din to addinin ku mina mu in ya kama za ka shiga cikin su to abin da zai kai gurin su faɗakarwa ko wata bukata maslaha ta al'umma ka ko wani abu da zai taimaki addinin ka in ka gama ka gobura amma ce kullum kuna tare daga safe har dare gobe jibi dukkan wakin da ya kuna tare wallahi titin sai an jarabe ka dole sai Allah ya jarabe ka ba ka gani ba ka tare su amma san ba ka dan magana can kana kana tare da su Allah kana tare da su Allah zuwa da su ne wani ban baya in dai an baka wani matsayi aiki baka saka aiki mai sai ka kawo report sai ka kawo report dole kuna tare to amma a yanayin da muke ciki yanzu musamman a ƙasar mu ta Najeriya me yan wuta da yan aljanna da yan tozon la'arabi me ya fi kamata ni da malaman su kusance su yadda za a fitine su za a jarrabe su da wasu abubuwa su haƙura ya fi ko su kusance su a fitine su wanne ne su kusance su na su jarabe su ce su za a samu su gyara ayin da baki wulik bara baki a koyaushe da a ɗauko wani tantagariyar ɗan duniya a ba shi shugabanci dama can ba a daidai alama da sa gwara a samu mai addini ko da ba zai komai ba sai kaso ɗaya a cikin ɗari ko da ba zai wani abu na amfani ba kai akalla kuma ba zai komai na amfanin ba zai ne toshe mana kafa ɓarna ba ma sa ran cuta ta tafi bangaren shi yayi ko da iya wannan yamma ya gama mana ba su kafa ci abin da kyau haka gwara ya kusance su a jarabe su wannan shine yasa abin da Annabi Yusuf ya karɓi mulki karkashin mulkin kafirci karkashin kasar da ta kafirai ce shugabannin kafirai ne shari'ar kafirci ake yi amma shi da kanshi ya ce ku ba ni minista na tattalin arzikin ƙasa dan ni masani ne inni alimun masani ne a wannan fanni kuma aka bashi kuma yayi akalla wanda shi ne abin da ya dace ba idan kusa kwarai ne ba na so shiga rayu na siyasa amma dai kuskure ne dan wani malami an bashi wani matsayi na siyasa ko wani appointment ko wani abu da kama da wannan mai tazagin sa ya cuce mu ya ci mutuncin addini ya yi kaza ya cuce ka ina illa sai fa da malami ne kadai inda dan iska ne kafin shi mutane ne aka bawa ba taɓa surutu ba sai da shi malamin addini Allah ya gane da mu akwai babban malami Zaid bin Suhan Imam al-Ahmad shi ke faɗa wannan kissa yace wata ran ya zaune ya fita wani yaki ana ce mai yakin Nahawund a jihadin da suka fita aka sare da annabawa malami ne kuma sosai to wata ran ya zo iya zaune wa huwa ya hadisu ashabu iya ta ba ɗaliban shi karatu ana ta karatu amma hannu ɗaya da shi wa kanat yadahu qad usibat yawm Nahawund alhali an riga an sare hannun shi a wannan ɗan zaka wannan yakin fa qala al-arabi a cikin masu karatu akwai mazaunin kauye ya zo yace karatu malam ya ratsa shi karatu ya mai daɗi sai ce wallahi inna hadisaka da ya uje bane a karama kallon wuce tsakani da Allah magana ka tana burge ina jin daɗin karatun da naka yace illa wannan hannun naka ne ke samun shaka hanya ba tsawon ɓarawa wani ka asali ba na jin mutane shi ya zanga kunci ɓarawa aiki ne to a lissafin shi to ko dai shi ba ɓarawa ne aka yake ne hannu ci karatun ka akwai daɗi amma wannan hannun naka wasu sai ka samu tsakani da Allah ba Allah ya kalle shi ya ce to amma in banda abinka mahaifi ina hashima ba ga hannun hagu bane ba ai dama ake yake mutum barawo ba ga wannan hagu bace sai ya ce wallahi ma adri al-yamini yaquna aw shima yace ni ba sani ba ai dama suke yankewa ko hagu mana sai ce sadaqa Allah Allah yayi gaskiya al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu yuda ma anzala sun fi kowa cancanta rashin sanin hukunce da Allah ya saka a wannan ya gaskata aya kai sai shi sa mafi yawa sauka daga layi ka za sauka shoulder ana cikin magana ko an yi rashin kunya wa annabi ko an yi kaza galibi mutane ƙauye dan ba su san mahukuncen ba bari su kiyaye su ba san matsayin shi ba hakikanin sani yadda ga su musulmai sun yi imani wani ma alkhairi ya kawo shi amma suka je ruwa tukula annabi ya makure shi sabu suka ce muna kallo kamar mu dauki mataki annabi ya hana mu wanda ya tukula shi sai da shatin rigar wani biya annabi ya fito a wuyansa sai ce to ya kai bawan Allah me na ma
sai ce na zo ka bani ka sura da Allah bayan na ganima sai ce kuma aka ba ka sake ne wannan huta ya sake shi annabi shi gida ya dauko ya bashi to kuma dan wannan zaka bani dan wannan yace bara a karo ba ya je gida ya kara karo ya bashi ai ya mun ka ya kara karo mai ya sai da komai da gidan ya kare yace ya mun yace to iya wanda nake da shi kenan aje ya ce to shi kenan madalla sai dauka ya kara gaba abin da mai zafi kuma musulmi ne kuma sha Allah ba aljanna ne amma bai ci addinin ba bai ci addinin ba kisi shine wa ajdaru Allah ya alamu wujuda ma anzalallahu ala rasul kada ina ga sahabbai a masallaci an tare ana karatu kawai zo da rabbun sai ya kwantar da shi kawai kuma wanda yake kuma da kan fitari a cikin masallacin annabi yau kai ne dan birni ai ba masallaci ba ko a kasuwa ne mutane kada kunya kan tsani ko a kasuwa bare cikin masallaci ga annabi zaune ga sahabbai inda ake sallah sahabbai za su suka daka mai tsawon su mai dukan tsiya annabi ce ku rabu da shi ashe ya tsorata sanda suka mai tsawon nan ya tsorata da ya ga annabi yana sai ya ji daɗi annabi ce ku bar shi ya gama ce ka ɗauko ruwa ku zuba a gurin ba ba shi ya ɗauko ba suka zuba annabi sai ce to zo me ya kawo ka sai ce tambaya na zo yi ta addini ya za a yi kaza me hukuncin kaza kaza annabi ba shi amsa zai tafi shi Allah ka ji kai da ni da Muhammadu bayan ku karka sa kowa aljanna mana bayan ku karka sa wai da tiya annabi ya ce abu ne mai fadi kan da jama'a alwasi abu ne mai fadi ka kunta ta shi guri kada ai ta fadi rahama Allah ne wa rahmati wasi'at kulli shay kisa wata wani balaga kawai shi ma sun zo gurin annabi daga annabi ga yara annabi iya ta wasa da su iya ta sumbata su sai shi ce ya rasulullah wai har sumbata da yara ma kake yi kisa a kwarai ba kuwa yau kai baka yi ce wallahi yara na 10 ya'ya na 10 ban taba sumbata ko kwara ɗaya daga cikin su ba annabi sai ce ki to ya zan yi da kai idan Allah ne ya riga ya cire tausayi da jinkai a zuciyarka ya zan yi da kai aba da zan yi da kai mana ɗabi'a su ce haka Allah ya suna da wannan jafa'i da kaushin rashi da waɗansu irin ɗabi'u ko a yau ka je ƙauye a yau ka je ƙauye kai da suke addini ba da musulman ba sun ga da suke addini wala shan mamaki jahilin birni in ya je ƙauye akara maka lahu billahi da Allah ya san yadda ake zane da daidai sai dai ya ƙi jahilin birni ka je ƙauye ka tarar da limamin ƙauye in je ƙauye na gaske ne limami a yadda ke ba sallah wahala ya cire mata hannu dama da kafa hagu ya wuce jigata kuma malami kenan ina ga ragowar mamu الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم حقيقة الله من إني ما مسنين كما من حكمة ومن الأعراب الله شد كما زونا قوينا من يتخذ ما ينفق مغرما akwai wanda suke daukar ciyarwa da suka yi ma magaraman kawai asara ce kawai da suke sun bada sadaka kawai ta tafi kenan su dai kawai sun bayar ne ba da suka iya wa ya tarabbasu hukumu dawa'ir sannan kuma kullum suna ta muku dakon bala'i ya same ku dawa'ir musiba alhadisa wani abu mummuna ya faru kullum haka suke muku fata Allah ce alaihim da'iratu sawi irin waɗannan mummunar musiba ta fada kansu kamar wannan jumla ce khabariya ke ko jumla ce du'a'iyya kamar addu'a ce Allah yake musu to ku da kuke musu wannan jira Allah ya sa musibar mummuna ta fada kanku alaihim da'iratu sawi wallahu sami'un alim hakika Allah bai ji ne kuma masani wa min al-a'rab Allah ce har yau ne a cikin kuma mutanen kauye ne dan karka dauka an tare duka a baya da cikin mutanen kauyen man yu'minu billahi akwai wanda sun yi imani da Allah wal yawmil akhir sun yi imani da ranar kiyama wa yattakizu ma yanfiqu qurbatin kuma sun dauki abin da suke ciyarwa din nan wani neman kusanci ne inda Allah zuwa gurin Allah wa salawatir rasul kuma sun dauki bayarwa da suke yi kamar neman addu'ar manzon Allah suke yi Allah ya ce ala ku tsaya ku ji inna ha qurbatun lahu tabbar sadaka tasu kusanci suke nawa zuwa ga Allah da Allah ya karba ke wallahu inna ha qurbatun lahu sayudkhiluhum Allah fi rahmati da sanan Allah zai shigar da su cikin rahmarsa inna Allah ghafurur rahim hakika Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jinka wato kenan mutanen kauye ba su taru duka sun zama kala su ɗaya ba wasu suna da wannan jabarin ko a ce mafi yawa su amma ana samun ɗaiɗaiku a ci za a ga su wayayyu ne abinda bahaushe yake cewa wai akwai ɗan birni a ƙauye akwai ɗan ƙauye a cikin birni za ga wani a ƙauye amma abin da yake gwar ɗan ƙauye da shi ga wani a ƙauyen amma abin da yake da sun mazaunin birni a waye amma irin su ba su da yawa ne ka tara ga mutum a ƙauye bai iya karatun addini ga mutum a ƙauye iya karatun boko ga mutum a ƙauye iya waɗansu sana'o na zamani a'a ba kawai da mu da shi za ka tarar da su asa a gabara mafi yawan su dukkan ba su damu da kowan ka ba da wata ibada ba su damu da tsafta ba
wata kuma cikon addini ce mafi yawan su kenan amma kada ana samun saba haka Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna والسابقون